Ga wata matsala jama'a, matsalar istimna'i. Abinda ake nufi da istimna'i shine masturbation da turanci, shine namiji ya samu ainihin wato a zakarin shi rinka lailayawa ko yana shafa sabulu ko wani abu har mani ya zuba don ya ji sauki a jikin shi, ko kuma mace ta rinka sanya yatsanta a cikin farjinta ko candle ɗinta ko kuma irin wannan artificial dick, azzakari wanda take ba na mutum ba, azzakarin roba mu faɗi da Hausa, azzakarin roba, har sai ya sa ta ji daɗi. Da farko kafin mu tattauna hukuncin wannan shine na farko dai tukuna haramun ne. Istimna'i wato masturbation bai halatta ba a musulunci. Ki ɗauki ɗan yatsa ko azzakar roba kina sa a farji bai halatta ba. Ka ɗauki wani abu kana goga azzakarinka har mani ya fita. Inda ma Imamu Ahmad ne ya ce in kai saurayi ne baka da mata kana jin tsoron za ka yi zina, to da ka yi zina to gwamma wannan ta fi sauki. So ka bambance, ba cewa aka je ka yi ba, aka ce da ka yi zina gwamma wannan. To wannan fatawar Imamu Ahmad ce. Amma dangane da illolin wannan kuma fa wato side effects, yana da illoli, yana da haɗari. Daga cikin haɗuran shine yana jan mutuwar azzakari ga ɗa namiji, yana janyo wa mace ciwo na ɗebewar sha'awa, ta daina sha'awar ɗa namiji nan gaba. Daga ciki yana jawa mace zubewar gashi, haka nan sai aga gashinta yana zubewa. Daga ciki yana jan kwarkwata, duk tsabtaka sai aga gashinka yana kwarkwata saboda kana istimna'i. To sa'an nan kuma yana haifarwa da ɗan adam bakara, shine rashin haihuwa. Nan gaba ki zo ki yi auren kuma sai ki zan baki haihuwa. Waɗannan suna daga cikin kaɗan na daga side effects. Ka karanta littafin tarbiyatul auladi fil islam wallafar malam Abdullah Nasir Hulwan, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. To mu dawo yanzu mu alakanta wannan matsalar. Kun dai ji an ce bai halatta ba, to amma sai ya zama shi wana ya saba yi, mewa ya dauki waccan fatawa ta Imam Ahmad cewa tunda ba zai iya aure ba da yaje zina gwamnati wannan ya fi saukin laifi. To da watan azumi yayi, tare da cewa azumi yana karya garkuwar sha'awa, amma shi kuma sai zama azumi bai karya mai garkuwar sha'awa ba. Sai ce to bari ya yi wannan ɗabi'ar, sai ya yi ta da watan azumi. Yanzu kun ga wannan ba runguma ya yi mani ya fito ba, a'a da gangan ne ya ƙaƙaro maniyin. Amma duk da haka sai da malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce azumin shi ya karye sai ya rama ɗaya, wasu suka ce azumin shi bai karye ba yana nan amma ya yi laifi. Wannan maganar in ka fahimci maganganun da muka yi a baya ita ce za mu yi fatawa da ita. Azumin shi na nan sai dai yana nan ya aikata laifi. Ina fata an gane. Wato ba a karya wa musulmi azumi in ba da nassi ba. Kamar a wurin aikin hajji ne jama'a, ba kwa halatta dukiyar mutum ku ce to siyo rago sai in kana da nassi akan abu. A nan kuma sallah ba za ka ce to mutum zai kabli ba. Misali mutum yana cikin sallah jama'a sai ya ɗauko handset ɗin shi, sai ya kashe ta a cikin sallah fa, sai kuma ya mai da ita wannan aljihun. Da ya sa ta wannan aljihun sai ji tana matsawa wanda yake kusa da shi, sai ya zaro ta kuma sai ya dawo nan. Sallah shi mata baci ba, kuma ba kamar babu ba'adi. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kulla wani babi, yace akwai wasu ayyuka ba su da alaka da sallah, amma an kai su babu laifi, musamman baka yi su a wuri guda ba, ka yi su a rarrabe. Sai kawo misalai daga ciki ga annabi yana sallah ya saba wata jikar shi a saman wuyan shi, in ya zo sujuda sai ya dauke ta sai ya aje ta, in ya taso zai miƙe sai ya dauke ta ya mai da ita. Kaga wannan aikin yana daga cikin sunnonin sallah ne ko farillai ko mustahabbai? To saboda haka aiki a cikin sallah wanda yake bai yi yawa ba kuma bai haɗu a wuri ɗaya ba, kana cikin sallah sai aka zo ana kwankwasa kofa, sai zama kofar na gaban ka, sai ka taka 1 2 3 sai ka je ka buɗe sakata, sai ka sake dawowa, babu laifi. Kana cikin sallah waya ta matsa da kuka dillin sai kasa sai kai switching ɗinta off, babu laifi. An fahimta? Haka da zai kai ga an kira ka a waya sai ka dan daga kai haka, baka kyauta ba, amma ba a cewa sallah ka ta baci, ba a cewa kabli ko ba, ka san wanda za a kira shi sai dan daga ya gani. Sallah ba ta baci ba. So ba bata aiki kawai ake ba kullum ka ce la salata lahu wala hajja lahu wala sauma lahu. Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan bayan da malam ya gama tattauna wannan mas'ala sai ya ce wal jumhuru min al ulama ala sihhati sawmi man tala alaihi al fajr wa huwa junubun. Kun san wani abu na faruwa, kai jima'i da daddare sai baka yi wanka ba har al fajr ya fito. Mafi yawancin malamai suka ce azumi yayi.
kun fahimta jama'a? Yanzu kamar alfijir yana fitowa yanzu misali karfe 5 har karfe 5 na safiya baka yi wankan janaba ba, kenan yanzu alfijir ya fito har karfe 5 da minti kaza sannan sai ka tashi kai wanka, azumin ka yayi. Ina fata an gane. Malamai sun kawo hadisi ainihin akan haka. Aisha ta ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yudrikuhu al-fajr fi ramadan wa huwa junubun min ghairi hulumin. Aisha ta ce janaba tana kama annabi ba ta mafarki ba, janaba ta jima'i. Alfijir ya zo ya same shi fa yaghtasil, yayi wanka, wa yasumu ya kuma ci gaba da azumi. Akhrajahuma al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim su suka ainihin fitar da waɗannan hadisai, saboda ɗaya ya kawo shi hadisin ainihin wato Aisha ne, shine wannan hadisi na gaban kuma shine hadisin Aisha da Ummu Salama da suka ce kana yusbihu junuban min jima'in ghairi ihtilamin thumma yasumu. Annabi yana wayar gari, ma'ana alfijir yana fitowa yana samun shi da ainihin janabar da ta kasance ba ta mafarki ba, domin mafarki shedan ne yake zuwa yi wasa da hankalinka. Annabi shedan bai isa ya zo ya mishi haka ba. Ina fata an gane. To ga wata matsala da Imam Shafi'i ya baro ta, yace walau kana dhakaru dakhil al-mar'a fanaza'ahu ma'a tulu'i al-fajr annahu la qada'a alayhi. Ba ana magana janaba ba, alfijir ya fito ya same ka da janaba, to kai kana cikin jima'i sai ka ji an ce Allahu akbar, sai kai sauri ka zare. Imam Shafi'i ya ce ka kuru, ba komai, je ka kai wanka, azumi yayi. Ina fata an gane. Wa qala al-Muzani, amma almajirin shi Muzani sai ya ce alaihi al-qada, sai ya rama. Yanzu yau malamin shi rashin kunya ne. Muzani ma an kaji irin maganganun shi sune ma zaka ce ne wa malamin shi kamar rashin kunya, amma ba rashin kunya bane. Da malamin shi ya karantar da shi, ya rubuta littafai, ya kwanta ya mutu ya bari, da ya zo ya dauki littafan ya tsara su, ya zo ya sake musu salon rubutu, sai ya ce wallahi da Imam Shafi'i zai dawo duniya sai ya zauna na koya mai wannan karatu. Ba wanda ya ce rashin kunya ce. Na fata an gane. Dan akwai malaman da ɗalibansu sun zo sun rayu daga baya sun yi karatun da ya fi nasu. Malamin ka ne ya karantar da kai, yana da grade 2 teacher irin da Basawa Teachers College da UP, ya mutu. Kai kuma yanzu ka tashi ka zama professor a cikin education. Me kake tunani da za a da malamin ka duniya? Zai tafi NCE, kai ne professor a department din. Yau haka ta faru ma da ransu da komai. Gasu nan mun je karatu da su tsofaffin hidimastoci, sai ga malaman mu suna sunkuya suna gaishe su, sai ce ai wannan shi ya karantar da ni a primary 1. HOD ya ce ai kwarai da gaske, shi kuma gan shi tsohon headmaster ne. Tun NCE din shi ta da College of Education Kafancan, College of Education a Kwanga, can ya je yayi. Yanzu kuma ya dawo zai kara karatu, yana son ya samu B8. Ɗaliban shi da suka ci gaba da karatu su kuma sun zama professors a wannan fagen, zai je zauna su karantar da shi. Na fata an gane. Yan boko suna haka, yan arabiya ne suke da taurin kan tsiya. Ku yi hakuri yan arabiya, kuna da girman kai mafi yawancin ku. Ba za ka yadda wai ɗalibin ka zai iya